Da zuwa, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labarai kamar yadda aka saba a cikin wannan tashar tamu ta Sarauniyar Hausa Channel TV. Ga labaran kamar haka: shugaban 'yan Boko Haram Abubakar Shekau ya shirya miƙa kai ga rundunar sojojin Najeriya. Mijiyoyi daga rundunar sojojin Najeriya a jiya ta tabbatar da cewa sakamakon harin babu sassautawa da rundunar ke kai wa manyan 'yan ta'addan Boko Haram, daga shugaban ƙungiyar 'yan ta'addan ya shirya miƙa wuya. Rundunar ta tabbatar da hakan rundunar ta tabbatar da halaka manyan kwamandojin Boko Haram ɗin a harin da ta kai Durbarda da ke jihar Borno. Jaridar This Day ta rawaito a yayin bayani daga shugaban yada labarai na rundunar Abuja, Manjo Janar Manjo John ya ce manyan alamu sun bayyana ƙarara da ƙoƙarin miƙa kai da Shekau yake yi ga rundunar. Ya ƙara da cewa tuni suka murƙushe Boko Haram ɗin sakamakon lugudan ruwan wutar da sojojin suka musu. Haka zalika sun tarwatsa duk wani sansanin 'yan ta'addar da suka sani. Inda aka yi maganar alamu, babu shakka yana nuna duk wasu alamomin da ke bayyana ƙarara tun bayan da rundunar sojojin Najeriya da suka sa su a gaba suka rasa maɓoya. Ya ƙara da cewa lugudan ruwan wutar da rundunar Operation Lafiya Dole ke yi wa 'yan ta'addan ta jawo ajalin manyan kwamandodin. Da yawa daga cikin shugabannin 'yan ta'addan na Boko Haram ɗin sun rasa sansanin, duk sun tarwatse sakamakon ruwan wuta ta sama da rundunar Operation Lafiya Dole ta yi musu a Durba da ke Borno. Wannan hari na rundunar sojojin ta kai 'yan ta'addan biyo bayan bayanan sirrin da suka bayyana inda 'yan ta'addar suke sansani. A yayin bayanin cewa jiragen yakin sojojin Najeriya sun dinga sakar musu ruwan wuta babu ƙaƙƙautawa, wadda hakan ne ya janyo mutuwar 'yan ta'addan masu tarin yawa. Sauran da aka gano sun yunkurin tserewa kuma daga ƙasar. Rundunar sojojin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta tabbatar da wanzuwar zaman lafiya da tsaro mai ɗorewa a yankin arewa maso gabas a ƙasar nan. A ɓangare guda, hedikwatar tsaro ta ƙasa ta ƙara da cewa ta samar da ruwan sanitizer na nau'o'in taimakon numfashi don tallafawa gwamnatin Najeriya wajen yaƙar annobar COVID-19. Ta yi kira da gwamnatin tarayya ta jihohin ƙasar nan da su dinga amfani da kayayyakin amfanin hukumar tsaro don ƙarfafa mata gwiwa. Mun gode da sauraronmu na wannan channel ɗinmu ta Sarauniyar Hausa Channel TV. Kada a manta a danna subscribe don a samu sababbin